laraban nan ta 12 ga watan 8 shekara ta 2020 mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Dr. Ado Bayero ya gabatar da jawabi ga al'ummar masarautar Kano a harabar masarautar da ke kofar kudu akan sabon shirin babban bankin Najeriya wato CBN na bayar da rancen kuɗi da babu ruwa a cikinsa ga 'yan ƙasa. Bayan maraba da mai martaba sarkin Kano ya yi ga al'umma maza da mata da kuma addu'a, sai ya fara jawabinsa kamar haka. A wannan rana da muka taru yau don faɗakar da al'umma akan sabon shirin babban bankin Najeriya na bayar da rance wanda babu ruwa don gudanar da harkokin kasuwanci da sana'o'i don haɓaka tattalin arzikin ƙasar mu. Kamar yadda muka faɗa a jawabinmu na babbar sallah, jama'ar mu da yawa amfana da waɗannan al'amura saboda wasu wasi da kyamatar mu'amala da kuɗin ruwa. Amma yanzu wannan sabon shiri ya kawar da wannan wasu wasi, kuma mun samu tabbacin malamanmu a bisa halaccin wannan sabuwar hanya ta samun rance wadda za ta taimaka wa jama'armu wajen gyara harkokin tattalin arziki. Saboda haka muke kira da dukkan jama'a da su yi amfani da wannan damar domin neman saboda ƙarfafa noma da sana'o'inmu da kasuwancinmu baki ɗaya. A cikin nazari da muka yi da kuma mafi yawan masana da masu ruwa da tsaki suka yi, an gamsu cewa ƙa'idojin da aka saka ba su da tsauri, amma saboda sabon abu za a iya samun ƙalubale wajen cika dukkaninsu. Muna kira gare ku da a jajirce a cike duk ƙa'idojin da aka shimfiɗa, saboda babu wani abin alkhairi a rayuwa da ake samu idan ba a nuna juriya da kishin kai ba. Sannan kuma mai martaba sarkin na Kano Alhaji Aminu Dr. Ado Bayero ya yi kira ga bankunan da aka dankawa damar bayar da wannan rancen kuɗi da babu ruwa ga 'yan ƙasa da su nuna ƙwarewa da sauƙaƙe ƙa'idojinsu domin jama'a su sami damar samun wannan rance. Sannan kuma ya kira ga jama'a wajen sauke nauyin bashin da aka basu domin wasu suma su samu. Muna kira da bankunanmu kasuwanci da aka saka wannan al'amari a hannunsu da su nuna ƙwarewa da kuma sauƙaƙe ƙa'idojinsu domin jama'armu su samun wannan rance. Muna ƙara kira da jama'a da su sani dukkan bashin da aka karɓa ya zama wajibi a biya shi, domin haƙƙi ne da yake kan mutum har bayan rayuwarsa idan bai biya ba. Kuma ya sani biyan da zai yi shi ne zai taimaka wa waɗanda za su biyo baya kuma su nemi wannan tallafi. Muna godewa gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya tare da babban bankin Najeriya saboda amsa kiran jama'a da kuma bujuro da tsararruka da za su share hawayensu kuma ƙasa tattalin arzikin jama'armu da na ƙasa baki ɗaya. Mun yi murna da ganin yadda iyaye mata da matasa
wannan fili domin fahimtar wannan tsari da babban bankin Najeriya ya bullo da shi. Muna kira gare ku da dukkan wanda bai fahimci wannan tsari ba a yanzu, tun daga wannan lokacin kofar masarautar Kano a buɗe take. Wanda bai gane ba kada ya bar filin nan a yau. Akwai jami'ai da suke a tsaye domin su ƙara fahimtar da mu su kuma ɗora mu akan hanyar da za mu karɓi wannan moriya cikin yardar Allah. Don haka dukkan waɗanda suka halarci wannan taro su sani daga wannan mintin mun fara aikin bi da bi domin mu fahimci abin nan mu kuma samu moriyarsa. Don haka a shirye muke tun daga yanzu har zuwa magariba. Duk wanda yake son ƙarin bayani, akwai jami'ai na bankuna, akwai masu zaman kansu, akwai ƙungiyoyi da shugabanni da kuma kwamiti da muka kafa na masarauta. A shirye suke su ci gaba da bayani da kuma taimakawa waɗanda suke da bukatar wannan tallafi. Muna gode wa Ubangiji da wannan tsari da ya zo gare mu. Muna fata Allah ya sa za mu ci ribarsa. A ƙarshe muna addu'a Allah ya sa wannan sabon al'amari ya zama tushe da sake inganta noma da kasuwanci da sana'o'in jama'ar mu. Daga ƙarshe, mai martaba sarkin na Kano ya yi godiya ga duk waɗanda suka bayar da gudunmawa tun daga fara shirye-shiryen wannan taro. Muna godewa dukkan waɗanda suka bayar da gudunmawa tun daga lokacin da aka fara shirye-shiryen wannan taro har zuwa yanzu da muka kusan zuwa ƙarshensa. Babu shakka malumanmu da shugabannin 'yan kasuwarmu da jami'an gwamnati sun ba da gudunmawa, kuma muna da tabbacin za su ci gaba da ba da gudunmawa don samun nasarar wannan shiri. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ba mu albarkacin